kasa maza. Tunani na da yawa akan so na ki hakura, aminta ta fi sha'awa tsaya in ka kasa maza. Littafina nake son buɗewa, amma zauna waɗan tattaunawa. So ne ƙauna idan yayi ɗorewa, da muke auna ke manugun zaunawa. In kin amsa ke ce ba canzawa, ni ne kankat makarbin ruhinki. So da ni da ke karbu so rike. so da ni da ke Karbu so rike. darajar ki cikin ruhi ba ta misalto, ma'ana ki ji tambihi kyawa azantu. Rikiso ki bi tarihi dan ki mutuntu, daga ninki na san tabbas kin ga karatu. Ma'ana ki ji na taba in na rike ki. Ji lamunci tafiyar mu da kai jari ce, haɗa kai bi shi ne